Irosin takil mi masauraro barkanmu da sake saduwa barkanmu da wannan lokaci mun zo muku da wani labari mai dadi mai fadakarwa kuma da ilmantarwa sannan kuma da nishadantarwa ga labarin kamar haka yayi mata alƙawari ta yi kuka tunkaranta zai fita shi kuma bai taba jin tausayin mace ba dan ya raba ta da buturjinta amma yanayin da ya ga ta shiga shi ya fi kawo masa matsala tayi matukar kuka sannan kuma tayi nadama ina ma bata so shi ba a ranta cikin ruwan zafi ya sa ta sannan sai da ya kai ta asibiti ya shiga da ita gida har ya ajiye ta bata tamka masa ba a falo ta samu hajjarta tayi dadda sallan isha'i ta ce ina kika je kin sa ni a damuwa tun sa'ar da kika fita hankalina ya tashi faduwar gaba ta yawaita a gona ki fada min inda kika je tana mata fada tana mai kura mata idanu amal ta fada man kin fita da shi wai ke me kika dauki zuwa gidan saurayi ne shin namiji ma na zuwa wajen ki ya aka yi ya aka kare ne ballantana ke ki tafi wajen shi shin wai wannan wata irin dabi'a ce kika samu mana ki ji tsoron Allah domin duk san da kika ci amanar iyaye ta wajen fatali da maganan su kika yi musu biyayya sannan kika ibin tarbiyyar da suka baki to matuka zaki na dama domin bayyuwa soyayya babban hadari ne ki sani idan so yayi yawa karshen sa ana fadawa halaka domin ba zaki fahimci hakan ba sai son ya kai ki ya baro ki kuma da yawa wasu matasan fakewa suke da so su yaudari yan mata sai sun kai ga biyar bukatar su sannan sai su gano ba san ki suke yi ba dama sha'awa ce ita ko sha'awa da kun haɗu shi kenan ina jan hankalinki don gudun fadawa ga mummuna ƙadara don namiji ba abin yarda ba ne in ya kai ki ya baro ki shi kenan idanuwan Nabila suka cicika suka kawo ƙwalla ji take kamar mahaifiyarta ta gano abin da ya faru nan ta fara tunani anya mahaifiyarta ba ta gano abin da ta aikata ba shi kenan ta yi zina to ya za ta yi shi kenan ila ita ma sha'awar ta yake ya sa ya lallaɓe ta ya aikata mata wannan sai kuwa ta fashe da kuka mai ƙarfi wanda ya sa hajiyarta ta zuba mata ido tana yi mata kallon zargi ta ce Nabila ki faɗa min gaskiya shin me ya faru da ke ta ce hajiya ba zan koyi miki komai ba ina ganin kaman ansar ba zai aure ni ba jikina yana bani baya so na ta ce to ai ba shi kadai bane namiji in dai bai cutar min da ke ba to ya je Allah zai kawo min ke zai kawo min wanda ya fi shi a wajenki ni dama bai yi min ba don dai ke kina son sa ne sannan kuma mahaifinki yana son sa don ni idan har za a kira mutum babban yaro to ni na dauke shi a matsayin dan daba ne irin wanda ya gagari jama'a don dai babanki ya ce min wai babban yaro shine wanda yake da kuɗi da kuma iya kwalliya da sauransu kowa da yadda ya ɗauki abin amma ni dama ansar bai yi min ba a raina hajiya wallahi ina son sa kuma wallahi soyayyan gaskiya nake masa ki yi min addu'a ya aure ni hajiya ta galla mata harara ta ce yaran yanzu halinku sai ku kun ɗauki aƙidar da ba taku ba a san da muke rikurciyarmu har aka yi mana aure ba za mu iya maganar samarinmu ba ballantana a ce wai mu zo gaban iyayenmu muna maganar samari yaran yanzu sai addu'a Nabila kam a ranar ta kasa tabuka komai tana kunshi a ɗaki tare da tarin nadama tunanin ne take yadda ansar ya yi ya yaudare ta har ya sadu da ita wato ya lalata mata budurcinta domin kuwa abin da ya faru da tsakaninta da ansar ya ƙi barin zuciyarta balle ta huta ta kashe wayoyinta duk wani abin da zai haɗa ta da shi ta ɗauke shi so take ta manta da shi ta sake sabuwar rayuwa ta yi masa Allah ya isa ta roƙi Allah ya saka mata abin da ya yi mata a ɓangaren ansar kuwa abin da ya faru ya ɗan taɓa shi kaɗan ya san iya cutarwa ya cuce ta don ya san iyayenta sun yi mata tarbiyya sai dai ko kaɗan ba zai iya amince mata ba
hakan da ya fada sai ya ji abin ya ceki zuciyarsa. Lallai akwai babban abu. Yayi ta kiran wayanta amma bai samu ba. Da kansa ya zo gidansu lokacin da ta fito. Lokacin da ta fito ya firgice dan ganin yanda ta fito kwarangol da ita. Nan fa ya kadu ya sani ko hakinta kawai zai iya kama shi. To me ya kamata yayi? Ta zauna kan kujerar karfe. Sai kawai ta rushe da kuka. Yace mata, Nabila, abinda ya faru ya riga ya faru. Ai zan aure ki. Ta dan ji sanyi a ranta. Yace, kada ki furta abinda ya faru a gare mu ga kowa. Ki boye, ki sa wa zuciyar ki kaddara ce. Tace, babu wata kaddara ansar da niyya kai. Ka jima, kana son karbar man abinda ya fi komai daraja. Gashi kai nasaran karban sa a gare ni. Kace bazan yi kuka ba, sannan kuma kace bazan damu ba. Ban taba yin wannan aikin ba. Ka sa ni na sabi Allah. Madaukakin sarki, ka sa ni na ci amanar iyayena. Idan har mahaifiyata ta sani, za ta yi tir da haihuwata. Yace, ki bar shi a ranki, na ce zan aure ki. Tace, anya kuwa ansar. Jikinsa a sanyaye, kwakwalwarsa cike da tunani. Ya rasa mai zai yi. Ta sake kallonsa ta ce, ansar, na dogara ga Allah, kuma duk abin da ya faru a tsakaninmu kaddara ce. Sai dai bazan boye maka ba, bazan taba yafewa wanda ya yaudare ni ba, sannan kuma ya raba ni da abin alfaharina. Ansar kuwa cikin maraniyar murya ya ce, ban gane abin da kike nufi ba. Ta ce, ba za ka gane ba, lokacin da za ka gane zai zo. Ansar ta juya ta tafi, ta bar shi a tsaye. Washe gari, Ansar ya turo Aliyu da kaya cike da mota a kawo mata har motar. Hajiya ta ce, yayi tafiya ne ya kawo tsaraba? Sannan Hajiya ta ce, waɗannan kaya haka na meye? Aliyu ya ce, yayi tafiya ne, tsaraba ne. Hajiya ta ce, a'a, bai kamata a yi ta ta'adin kuɗi ba. Ya fito kawai a yi bukinsu ne kawai, amma waɗannan kaya da yake kawa ba su ne damuwansu ba. Lokacin da Aliyu ya koma yana bashi labari ya firgice. Aliyu ya zuba masa ido ya ce, kai ɗan iska ne, a nan a yanayinka ka yi gujin takalmin nan ko? Amma gaskiya baka kyauta ba. Ya yi murmushi ya ce, kaga ya yi man cip cip. Ya ce, to kawai ka yi haƙuri mu sha shagali. Ummi ta iso gidan MD Muhammad, ita da wata dattijuwa, sai dai sun yi rashin sa'a. Hajiyan Ansar ba ta a ƙasar, ita da mai gidan shi. Ƙanwar babansu suna ce mata Mamsi. Irin wayayyun matan nan ne waɗanda kana ganin su duniya ce a gabarsu. Sun iso an sauke su, sun so ganin Hajiyar. Amma ta sa Mamsi ta ce, ba sa nan, amma idan kun gani shi kenan. Menene matsalar ku? Ta ce, wannan ‘yarwata ce, sunanta Ummi. Na zo ne akan batun lalata min ita da Ansar ya yi, shi ne ya sa na zo musasanta a yi maganar aure. Mamsi ta dinga wani irin dariya, tana dariya tana faɗuwa, ta ce, ashe ke kina da wani ƙarfin hali har da zaki iya zuwa da wannan maganan a gidan nan? Ba ki sani, ni ɗana ba zai yi haka ba, kuma yana da wacce zai aura. Hajiya Kanje ta ce, ke fa ‘ya mace ce, in ‘yarki aka yi wa haka za ki ji daɗi? ‘Yata ba za ta yi ba, saboda talauci yake sa ‘ya’yanku bin maza. Wato in ji Mamsi kenan. Hajiya Kanje ta ce, mun yi miki kama da mabarata? Ki sani ‘yata tana ɗauke da cikinku, kuma za mu gaya wa duniya. Ta ce, ɓullar ciki ba abin damuwa ba ce a gare mu, domin akwai lokacin da za a cire shi. Damuwa ta ni shi ne yanda yaranmu yake zubar mana da iri a inda bai dace ba. Hajiya Kande ta zura wa Mamsi ido ta ce, tabɗi, yau na ga ikon Allah kina ‘ya mace musulma fahaushiya. Shin in masifa ta kunno kai, mu taru mu kashe ta, amma ke kin nuna ke ba yahudiya ce? Ta ce, lallai kam zan shayar da ke mamaki. Ta ce, ke za ki sha mamaki, tunda ‘yarki ce za ta iya harfan shege, kuma sai mun ga dama za mu amsa. Ta ce, Ummi, tashi mu wuce. Har sun wuce sun tafi, sai Mamsi ta biyo su tare da kuɗi. Ta ce, gashi nan ki je ki zubar da cikin.
ta jefa masa cikin mota. Haji hakan da ya ta kalli ummi ta ce, matar nan ba ta da mutunci, amma kada ki damu, idan ta san wata ba ta san wata ba. Haji ya ta kanda ta ce, ki rai kuɗin, ni na san abin da zan yi masa. Masa raro ku biyo mu a kashi na biyu ku ji yadda ta za ta kaya tsakanin Mumsi da Haji hakan dai. Ga ansari ya yi ma Nabila ciki, amma kuma ya kamata Mumsi ta kasance wadda za ta goya baya a kashe rikicin, amma ita ba ta damu ba. Ku biyo mu a kashi na biyu.